sha ganin bidiyoyi wanda a shafukan sadarwa sai ga wani ko da turanci ana mai tambayoyi shi bawan Allah bai ma san me ake wannan ba sai zo ya kwaba sai ya dauko a rinka sa abubuwan dariya ko kuma ka ga mutum ya zo ba ma ka sani ba ya laɓe yana ɗaukan ka yayi kaman zai baka tsoro sai ka ji tsoro kai baka san kyamara na nan ba shin idan yau kawai na ga irin haka tunda baka sanin an sa ma kyamara na farko da wanda za su su maka wani yare tunda kai maybe ba turanci mutum yake ji ba sai a zo ana ce maka when did Nigeria got her independence kai kuma baka wannan ba sai kaga mutum yayi kwaba kaga na ɗaya sai kaga an je an yada na biyu kuma da wanda za a zo a baka tsoro kai baka san baka tsoro aka yi ba wai ana ce mishi frank sai kuma daga baya ka je kaga an sa an nuno yadda ka ci tsoro sai mutane su wannan shin wannan laifi ne idan laifi ne ya kamata mutum ya yi idan bayan ya zo ya ga wani mai social media ko YouTube channel ya saka bayanan shi da bai tambayi izini. To ai yanzu waɗannan ma kafin ma mu zo ma wanda ma izinin ma zan ta hankalin 'yan uwa musamman ma iyaye a wannan gaba. Na cewa saka hoton yara da ake akwai abin da suke ce mai a ƙarƙashin privacy suna ce mai sharing na cewa iyaye ne suke ɗaukar hoton 'ya'yansu su dinga sakawa a social media ko kuma makarantu wata sa'in za ka ga suna ɗauka ko makarantu su sani cewa ba daidai ba ne ba ka ɗauki hoton yara ko bidiyon su ka saka a social media ba tare da izinin iyayensu ba. Su kuma iyaye su sani cewa yawan saka hotunan yara da kuke a social media yaro daga sanda aka haife shi da sanda ya fara zuwa primary da wannan kana fa tallata shi ne a duniya sanda zai kai shekara 18 zuwa 20 da ya shiga social media da ya shiga internet sai ya ga fa gaba ɗaya rayuwar shi fa tana nan akan social media da haka shikenan ya zama ba shi da wani sirri da haka wannan abu ne ba daidai ba sannan kai kanka ma yawan saka hotunan ka da yawan saka kai ne kana wajen kwallo ka saka kana ka je cin abinci ka saka kana wajen aiki ka saka kana kasuwa ka saka ka sani duk waɗannan abubuwan fa da kake fa amfani wani zai iya amfani da su nan da nan sai a iya gano to ai yanzu a wannan lokacin yana waje kaza ka kenan kai fa baka da sirri a rayuwarka ba kowa yana kallon ka ne kawai tsirara ba wannan da haka ka takaita me kake sakawa babu laifi kai posting a Facebook kai wannan amma kar ka ringa yawan saka abubuwan da suka shafi kai tsaye wani ma za ka ga ko zai ɗauka ko yana live ne sai ga ɗauka da gani za ka iya gane hotel kaza ne ko kuma gida ne ga yanda kujeran shi take ga yanda kaza kaga kenan wani na iya amfani ko ɓarawo ma alal misali ya riga ya ga cewa window can ba wannan to a ja hankalin jama'a don haka wannan abin ba daidai ba ne ba duk bayanin abin da yake da muhimmanci shi ka saka yanzu babu laifi lokaci zuwa lokaci ka saka hotonka a Facebook ko a social media haka ba wannan ba haka ce misali ko ka bar number waya ka only friends dan wani zaka tarar a settings din shi na Facebook komai is public ika ce fa abu is public ba da wanda yake abokinka da wanda yake ba abokinka ba da wanda ma ba shi da Facebook account in sace zai iya gani dan haka ka takaita akwai privacy akwai abubuwan privacy da yawa a Facebook ka shiga ka karanta su ka ga wanda menene zaka iya to dan haka waɗannan privacy settings din nan da duka manhajoji da muke da su a social media suna da matuƙar muhimmanci ka shiga ka ga bayanan da kake sakawa ina da ina suke zuwa ka ga menene da menene zaka kashe wanda aka bar shi a kunne ka bar shi a kunne wanda kake ga zaka kashe in mutum ba zai iya ba ma ya nema kenan ƙwararru kamar su ya kamata a ce ya nema akwai wasu wayanda ana ganin irin aikin su kenan ko kuma dai wa za ka ba da shawaran ka ne mutum ya nema ainihin irin waɗannan abubuwa ne da kai da kanka haka iya koya to alal misali wanda bai sani ba shine yanzu da ake amfani da artificial intelligence kana shiga Google ka tambaye shi da haka ka kashe privacy settings a Facebook zai koya maka yadda ake gata GPT nan da sauransu duk za su nuna maka wannan dan haka wani abu ne wanda in kuma misali baka iya din ba ko yanayin karatu sai ka nemi wani makusancinka ko abokinka ko dan uwanka wanda yake da ilimi a wannan bangaren wanda ka aminta da shi sai ka faɗa mai to na ji barista ya yi bayani akan cewa za a iya shiga Facebook a ga bayananka ina suke tafiya da kuma waɗanda suke iya ganin bayananka ko number wayarka ko hotunanka da sauransu na Allah ina ne sai ya buɗo maka sai ka gani to wannan wasu wani ne su iya ganin number wayarka only friends public kaza sai ka zaɓa sai ka ce mai to kai kawai iya abokananka kake so su ga ganin number wayarka shikenan adireshinka da wani ne su iya kalla sai ka wannan saboda sai mu koma maganar da kai na cewa masu ɗaukan
mutane ba tare da izinin to wannan shine ai right to privacy din, cewa haƙƙin ka ne a matsayin ka na ɗan ƙasa, kana da haƙƙi a kare waɗannan abubuwa. Dan haka duk wanda ya zo ya ɗauke ka a hoto ba tare da sanin ka ba, na faɗa ma fa wannan fa tare da sanin ka ma ba, kai ka bayar ma, amma aka yi amfani da shi ba saɓanin abin da ka bayar. To ina kuma ga wanda zai zo ya ɗauke ka hoto ko bidiyo ba tare da sanin ka ba, kawai sai dai ka je ka gani a social media. Wannan shine ma ai mafi muni, in wanda na bayar ma an yi amfani da shi ba ta hanyar da ta dace ba, na ɗauki mataki. To ina kuma ga wanda kuma zai zo ya je ban ma sani ba, kawai sai dai ka ga hoton ka a duniya ko ka ga bidiyon ka a duniya. Wannan ba daidai ba ne ba, take haƙƙin ka ne a matsayin ka na ɗan ƙasa. Sannan kuma akwai hanyoyi da aka iya ɗaukan wannan matakai domin ka kare ka, domin ɗaukan mataki akan shi wannan wanda ya aikata wannan. Saboda abin da yake ƙara jawo abin yake zama ruwan dare, saboda wancan ya yi ba a matakin da aka ɗauka ba hukunci, wancan ya yi ba a hukunta shi ba, shi kenan sai abin ya zama ruwan dare. Amma da a ce in mutum ɗaya biyu suka yi aka hukunta su, aka yi hukunci, ko da hukuncin ma ba mai tsanani ba ne ba, ko yaya dai in kai wanda abin ya shafa ka ɗauki mataki da ya dace, wannan zai sa sauran mutane su dawo hayyacinsu, ba su ringa aikata irin waɗannan abubuwan na ba daidai. To ka yi magana akan abubuwan da za a iya saka a dandalin sadarwa. Wani daga cikin dokan da kusan aka lura da shi shine yawancin abin da aka ce duk abin da ba za ka iya kai shi kasuwa ba, to kada ka sa shi a social media. Shin wannan abin gaskiya ne? Idan gaskiya ne, shin wani jan hankali za ka yi ga jama'a, to musamman idan yau ni na je na sa abu a hoto na a social media, sai mutum ya je ya cire ko mutum ya sa shi a stories, kai baka ba shi ba, sai ya je cire, yana da laifi? Ko ya ɗauki hotonka, misali sai ka je ka ga musamman shafukan nan masu neman followers, sai kawai an saka hoton wata ko jaruma ko kuma wata yarinya ma kila ko an goku kasanta, kawai sai ga an sa wannan ta ce ku yi likin wannan shafin, ko kuma kaga ta ce ina neman mijin aure, kuma ba ita ta faɗa ba. Shin irin wayannan yaran da suke ɗaukan kayan da kai ba kai ka tura musu ba, ka sa a social media, laifi ne? Idan laifi ne, to me ya kamata a rinka ma irin su? So shi ma ba daidai ba ne ba, duk da a nan akwai abu biyu da aka fahimta. Yanzu in na zo na ɗauki hotona na saka a Facebook, sai na yi post, na yi bayani, ko misali ranar haihuwa, ko ka gama karatu, ko haka kawai ma aka iya saka profile picture, shine abu ne mai kyau. Dan ya sani ma yanzu in ka turo min friend request a Facebook, in dai ba hoton ka bane akan profile picture, ba na accept. To kaga wannan saka hoton ba laifi ba. To amma yanzu sai ka misali kamar wancan, ka saka hoton ka kai kawai saboda a matsayin profile picture, ko ka yi wani rubutu, inda mutum ya ɗauki wannan rubutun ne ya yi sharing, ko yana bayani akan ka sai ya ɗauki hoton ka sai ya saka, kaga wannan daban. Amma kawai mutum sai ya zo sai ya ƙirƙiri abin da baka faɗa ba, kamar yadda a wannan tsakanin jiya ne ko shekaran jiya, na ga wani ya ce wai Mansura Isa ta ce wai ta shirya ta auri wancan ɗan TikTok, sai ta ce to in bai cire ba ta ɗauki mataki. Haka ya kamata ya zama. Ita ka mata sharri, ka mata ƙazafi, ka mata ƙarya. Sai na ga wasu wai suna cewa ta yi haƙuri, sai ni dariya, ai ba zancen ta yi haƙuri. Haƙuri ɗaya, kai ne ka rubuta ƙarya a kaina, to cire shi. In ka ƙi ka cire kuma in ɗauki matakin da ya dace. Da haka ba daidai ba ne ba ka ɗauki hoton mutum ka je ka yi ta'ammali da shi ta hanyar da bai dace ba tare da izinin shi ba. Na'am. To barista, wannan ya tuna min da wani abu kuma na biyu, wanda shine ko mutum ya kira ka ba tare da ya faɗa maka ba, sai ya recording, ko kuma ka tura mishi voice, sai ya screenshot ɗin wani abu da ka tura mishi ko chat ɗinku ya tura ma wani. To wannan shi ma laifi ne? Shi ma duk ya shiga cikin wannan privacy ɗin. Shi yanzu da ya tura maka wannan message ɗin, kai ya tura kai da shi. Haka ne? Don haka ha'inci ne, tozarci ne, ban san irin abin wanda kwata-kwata ne bai kamata ba, saboda sirri ne, shine ai privacy ɗin, sirri ne. Don haka sirri ya baka, to in aka baka wannan sirrin ko a shari'ar musulunci, dole ne ka tsare wannan sirrin, ballantana a doka ta ƙasa. Kana nufin yanzu mu zo muna ɗan magana hakan, ɗan kunna wani ɗan abu ina recording, shi ma laifi? Shi ma wannan laifi ne. Ka je kawai sai dai ka je ka yaɗa abu, mutum zai zo, to ai shi bai san yaushe ka nemi izinin shi kai recording, ya baka izinin kai recording. To wannan ya tuna min da wasu abubuwa da na ga 'yan gwagwarmayar muna yi, alal misali yanzu
sai ka ga sun ɗan rike ɗan kyamara haka duk abubuwan da ake suna ɗauka da wasu gilashai da aka yi haka wanda za ka ga mutum kawai ya zo ko ɗan sanda dan kwanan nan za ga an kori 'yan sanda da dama. Shin wanne ne ya fi laifin da wanda ɗaukan da aka yi da kuma fito da shaidan? Alal misali akwai wani gwamna da ya yi zamani a arewacin Najeriya wanda aka samu wani ya laɗe da kyamara ake zargi ya ɗauka duk da ba a gama tabbatar da ingancin ba, da wasu gwamnoni ko kuma a ce wasu 'yan siyasa da sauransu wanda aka ɗan fitar da wasu abubuwansu. Shin irin wannan wanda kuma ya yi tasiri, alal misali wancan ya yi tasiri na ɗan gwagwarmaya da suka ɗauka 'yan sanda ko wasu daga cikin jami'an tsaro haka suna kirga kuɗi ko suna tambayan su abu sai kuma aka hukunta su. To tsakanin wannan laifin na ɗauka ba da izini ba kuma ka bai ka fallasa da kuma ita wannan ɓarnan ko abu da kaga ana yi, shin wanne ne ya fi laifi a ciki? To a nan akwai abu biyu. Na farko yanzu misali jami'an tsaro ma'aikatanmu ne 'yan ƙasa ko sai ka gansu suna aikata laifi da ka zo ka ce ai wane ya aikata laifi za a ce ina hujja. To kaga a nan ba zai zama laifi ba dan ka ɗauki wannan hoton, saboda kai ka ɗauki wannan hoton ne abin da muke ce mai for security purposes, ka yi ne for the interest of public. Kuma duk yayin da aka karya kamar yadda suke cewa a turanci inda haƙƙinka ya tsaya nan na wani ya fara. A gane? Don haka akwai duk waɗannan bayanan da muke na haƙoƙi akwai abin da ake ce mai exceptions, akwai inda waɗannan haƙoƙin ne ba sa yin aiki. Ɗaya daga cikinsu in abu ya shafi public safety, ceton rayukan al'umma da ceton al'umma. In ya zamana ya shafi public order domin tabbatar da doka da oda, in ya shafi abin da ake ce mai public health domin kare al'umma kamar yanzu lokacin corona duk ɗan ƙasa yana da dama da zai je duk inda yake so ya je a lokacin da zai je, amma lokacin corona sai aka saka lockdown. Ba haka zo ka ce ai ina da right of movement ba misali. So don haka yanzu a wannan lokacin wannan ɗaukan da suka yi suka yaɗa me yasa suka yi? Saboda in the interest of public ne. Tunda ko in the interest of public ne ba a ce sun karya haƙƙin shi wannan mutumin ko wannan ya haɗa har da kenan ina fahimta don ka haɗa kai musu kwaf ɗaya. Kenan alal misali idan na san matan wane ne sai na zo na ganta a hotel ko na ganta ko budurwan wane ko matan wane ko dai wata ko wani al'amari, alal misali bari dai takaice idan na zo na ga ana barna kenan ba laifi idan na ɗan laɓe don saboda na san in na zo na ce wannan abu ya faru za a ƙaryata ni ko da bai shafi gwamnati ba, irin na daidaiku tsakanin jama'a. In na zo na ga ana barna zan iya ɗan laɓe in ɗauka ko kuma in yi recording ko in ɗauka screenshot ɗin da na san zai taimaka gurin yin wani kayar da wani barna ko wani abu, duk wayannan kenan ba laifi. Wannan yana da laifi saboda shi wannan mutum da mutum sai dai kamar yanzu misali makwabcinka ya ce maka dan Allah ka ringa kula, shi baya zama sai ce ka ringa kula min da ƴaƴana misali da iyalina da sauransu. Kaga ya baka haƙƙin kula da su da harkin tarbiyyarsu ko sai kaga wani abu ya faru kaga wannan dan ka yi recording ko ka yi bidiyo ka tura mai ko saboda me wannan kamar kai ne wakilin shi ya sa ka gadi. Misali CCTV da ake sakawa a wajaje me yasa ake sakawa? Ai saboda gadi ne, saboda security ka gane? Amma haka kawai wa ya saka ka? Me ƴan uwanka? Idan naga ana zaka amfana da shi? Me zaka amfana da shi? Ka gane? Wannan laifin da ake aikatawa ta ina kai ya shafe ka, ta ina kai zai cutar da kai, wane illa zai maka, wane amfani zaka samu? Ban sani ba ko ka fahimce ni. Kawai kai gayyar soɗi da shaidar zur da faɗi ba a tambaye ka ba wanka kawai ka ga mutum yana abin shi ba sai ka je ka yi mai wa'azi ka mai nasiha ka ce ya daina ba, kawai sai ka ɗauke shi sai ka je ka yaɗa. Ko kuma ka ga mutum ya yi hacking social media ɗin account ɗin wani sai ya shiga chatting sai a yi sauri a ciciro, duk wannan laifi ne? Duk wannan to samari masu shi kanshi hacking ɗin ba zan iya tuno hukuncin shi a ƙarƙashin cyber crime act ba, amma hukunci ne mai tsanani. Ka yi amfani da wasu hanyoyi domin ka samu access na kwamfutar mutum ko wayar shi domin ka ciri wasu bayanai, laifi ne mai tsanani. Barista akwai samari wanda yanzu za su ce kafin su yadda suna son ki sai kin ba su login username ɗinki da sauransu wanda suna da access to social media ɗinki, yanzu kenan wannan bai kamata ba? To in ma ba rashin yadda da kai ba kaga yarinya kana so sai ka ce ba ka yadda ba har sai ta baka
dama ka duba chat ɗinta, to in babu rami me kawo a kula da rami. To mata fa da miji ko baba da yaya ko misali wannan kamar iyaye ko a Google ai zaka ga suna da abin da suke ce mai parental control ko mata da mijin ma in dai har da gaske ka yarda da ita ban ga dalili ba, duk da babu laifi matarka ta san password ɗinka kai ka san password ɗin wayarta, amma inda laifin yake ko shine sai ka ga wani abu a wayarta sai ka ɗauka ka yaɗa. Shine maganar mu ta baya, ko da an baka wannan bayani ko an baka wannan hoton ko an baka wannan audio ɗin ko menene aka ɗauka aka baka, kai an baka ne domin kai amfani da shi a matsayinka na mutum, to inda illar take shine ka ɗauka ka yaɗa. To yanzu idan mutum kuma kai amfani da shi ba ta hanyar da aka baka ba. Kai aka tura ma ta dan tura maka dan hoton ta yi kwalliya ko wani abu da yake haka duk da babu kyau ko da abin da ya shafi wannan sai kai ka ɗauka ka je ka tura sai dai gan shi a wasu shafuka laifi ne. To yanzu irin wannan za ta iya ɗaukan mataki? Sosai. Ko in ce mutum zai iya ɗaukan mataki? Saboda ka karya mata wancan haƙƙin na privacy wanda tun a farko na bayani ƙarƙashin sashi na 37. To mutum na iya ɓoyewa ko dan ya gabatar da shi a matsayin shaida, alal misali an ta cewa makwabcinka kana ta ankar da shi cewa ai iyalin shi kaza ko kuma wani abokin shi yana tushe da shi sai ranar ka laɓe ko kuma wani wasu abu da muka gani na lecturori haka duk da wasu a wasu ƙasashe ne kaga wani ya laɓe ta window ya ɗauka lecturer yana yin wani abu, shi irin wannan shi ma laifi ne kenan mutum ya ɗauka? To shine kamar yadda na faɗa inda zai zama laifi in ka ɗauka ka yaɗa shi a cikin al'umma, amma yanzu misali sai ka ɗauka ka ajiye saboda wala Allah za a je kotu aka kawo shaida, ko yanzu voice note in yi maganganu da kai ko sai wani abu ya taso sanadiyar wannan sai muka tafi kotu, kana da dama ka kawo shaidar da aka kare kanka, to ta yaya za ka kare kanka? Dole aka kawo waɗannan bayanan gaban kotu, amma abin da nake faɗa ka ɗauka ka yaɗa a duniya ka saka a social media alhalin mutum bai yarda ba da izinin shi ba da amincewar shi ba ka saka.